a yanda aka tsara mu a NIRSAL abin da ya kama daga naira 1 har zuwa biliyan 1 ko sama da biliyan 1 za mu iya ba da garanti namu kuma idan harkan da kake mun ga mafi hatsari ne wanda banki ba sa so mukan ba da lamunci har kashi 75 cikin 100 na kuɗin da za a baka. A sunana Aliyu Abbati Abdulhamid, ni ne managing director shugaban hukumar NIRSAL mallakan babban bankin Najeriya. Hukuma ce wanda aikin ta lamunta duk mai hada-hadan harkar noma wajen samun rance da kuma saka jari wajen gudanar da harkar noma. Abinda muke nufi da noma ba wai kawai shiga gona ko kiwon kaji ko kiwon dabbobi kaɗai ba. Duk masu harkan ba da abincin kaji, masu ba da kayan amfanin gona irin su taki, iri, tractor, ban ruwa, masu sifirin amfanin gona, masu dillalan amfanin gona, 'yan kasuwa, duk dai wanda aikinsa ya ta'allaka ga amfanin gona, to duk wayannan za mu tallafa musu wajen lamuntansu samun bashi daga banki ko kuma masu saka jari. Tallafin da nake magana tallafi ne na ba da garanti cewa idan banki ko mai saka jari ya sa kudinsa ko kuma kuka haɗa kai ko ya harka, idan har aka samu asara to za mu biya. In banki ta gamsu da business plan ɗinka, in ta ce za ta baka rance, to mataki na uku shine banki za ta tinkare mu ta ce to kamfani kaza, wane kaza, kungiya kaza sun biya bukatunmu na wajen tsara business, mu kuma mun gamsu za mu ba su wannan rancen. Mun san bukatun banki, mun san me suke tsoro, mun san me suke so su gani. Manomi kuma bai sani ba, to mu aikin mu ne mu tabbatar mun fayyace manomi ka shirya kanka haka, ka tsara business haka kaza, ka tinkari bankinka. Kuma duk Najeriya muna da offices wanda muke cikin Central Bank. Dalilin kafa hukumar NIRSAL da Central Bank ta shine ta yaya za a yi a bankin nan tsakanin masu harkan gona da tsakanin masu kuɗi a samu wanda zai shiga tsakanin su biyu din. Kiran da zan yi wa manoma da masu hada-hadan harkan gona, zamani ya canzu. Ba harkan gona ya wuce harka ne na talauci, harka ne na yin kuɗi, na samun matasa su shiga, na yin arziki. A cikin yin kuɗi da yin arzikin nan shine zai sa manoma su sake komawa gona. Don haka dole a yi shi a tsare. So mu kuma za mu tallafa maka ya zamanto kame da wannan harkan ba al'ada ba, ya zamanto harka ne na business, na hada-hadan samun arziki. Matasanmu idan ba haka muka nuna musu ba, in an ce su koma gona za su ce su wannan aiki ne talauci ba za su yi ba. Amma idan ka nuna musu ba dole ne kowa ya je ya duke ya noman ba. Wasu su koma harkan taki, wasu su koma harkan iri, wasu su yi harkan traktoci, wasu su yi harkan sayan hatsi su ajiye, wasu kuma su yi kasuwa. Duk wayannan da na lissafi abin da ake kira value chain na agriculture, na noma, dukkan su suna da ikon su tinkari banki, suna da ikon su samu kuɗi, kuma dole ne mu tallafa musu da garanti. Idan kuma kana harkan misali wanda bai da hatsari sosai, kamar harkan su sifiri na kayan amfanin gona, kana bukatan ka sayi motoci ko wasu traktoci ko 'yan motoci, ko kana so ka yi kamfanin sarrafawa, to mukan rage wannan garanti mu da kamar kashi 50 cikin 100, domin abin da zaka shi kansa zai lamunci kanshi. Amma manoma ne muke ba su cikakken garanti na kashi 75 cikin 100. Masu harkan taki da iri mukan ba su 75 cikin 100. Sannan masu harkan traktoci mukan ba su, da kuma masu irrigation. Yanzu mun kafu, mun samu jijiyanmu ya shiga ƙasa sosai. Abin da nake so duk masu hada-hadan harkan gona su gane, zamani ya canzu. Zamani ne na science da kimiyya da technology, kimiyya da fasaha kenan. Abin da nake so kira na farko shine duk wanda suke hada-hada irin wanda na faɗa, daga iri, taki, tractor, masu ban ruwa, masu noma, masu sarrafawa, 'yan sifiri, masu abin nan, ku ƙungiyatu, ku zo ku haɗa kanku waje ɗaya don a risk management, wato wajen tattalin hatsari ya zamanto idan kuna ƙungiyance ya fi mana sauƙi mu ba ku kariya, kuma mu haɗa ku mu nemi banki su ba ku kuɗi isasshe. Amma idan manoma suka zo ɗaiɗaikun su zai wuya samu wannan tallafi. Na farko kenan, dole ne duk wanda ne magana su ƙungiyatu. Na biyu, ina so in yi kira ga manoma a ƙungiyancen nan, yana da kyau ku shiga harkar noman rani. Mun san damuwan shine maganan ruwa, maganan injin famfo, maganan mai da za a sa da sauransu. Idan kuna kungiyancin nan, insha Allah, ni na shiga ƙasar Morocco, na ga ƙasa ne wanda ko ruwan sama ba su da shi, kuma a Sahara suke. Amma dabarar me suka yi? Suna famfa ruwa ne, duk ruwan da Allah ya sauke musu komai kankanta shi tara shi ake yi. Idan an tara shi sai a famfa. Amma ta suke famfa wannan ruwan? Wane makamashi suke amfani da shi? Gas, wannan cooking gas LPG da kasanin nan. Za su samu tsohon injin mota, a cire carburetor, a hada wannan gas cylinder, a
a haɗa shi kaga inji na aiki yana famfa ruwa ba sai an wahala ana neman. Kuma na san NNPC da hukuman ministry na petroleum akwai policy da suke kira gas policy wanda akwai wanda suke kira auto gas. Zai yi kokari insha Allah mu tunkare su mu ga yadda ya za a yi a samu gas, butane gas ko LPG gas for agriculture. Akalla mu samu wato makamashi wanda ya yi kyau da yanayi wanda kuma za a yi amfani da shi a gona. Kaga akalla a cikin tarihi an samu ɗaurin aure tsakanin ɓangaren oil and gas na Najeriya da kuma ɓangaren agriculture.